Action! Habiba, ina son ki tuna cewa magana da zan gaya ɗan magana da zan gaya ita da nasaba a cikin zuciyar Sai ki dan bana ba. Lala ku dai mana shi. Silent background. Orin, action. Action. ina son sanar cewa sabon da zan gaya yana da matuƙar nasaba a cikin zuciyar Malam dakata ni ba wani sakon ka da yake da cikin nasaba a cikin zuciya na fuskanci inda ka dosa na haka na gode da irin taimakon da kake mai haka yake ce kuma ake so in ce